Allah ya tsarkake amma duk mai mataba to da ya taba annabi kamata ya mutum ya san yana da mataba ko kuma wani bai san yana da ita ba sai an dan taba sai ya duba mudubi ce kai shaudija na yana da gai an lura to shakshikiya ya suratul qalam nun ko ku duba ba Allah ta'ala ya rantsuwa ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bime wa ce da annabi mahaukaci kaga tsogana annabi a gai wanda kawai ya jawabi ya ce manzo Allah mahaukaci ne jahili da abin da yake faɗa ƙarya ne da Allah ta'ala ya tashi man raddi me ya siffanta wannan mutum me ya siffanta shi duk wata mummunan siffa ya kawo a gani ko ya ce masa an gane za malin wa mani da sauransu ya siffanto shi irin nan otillin ba da zalika zanimin an kana za malin wa mani sana simuhu alal kurtum za mu yi masa alama akan hanci za mu dan moka da hancinsa inda aka ji daɗin taɓa shi ya rasulullah an lura to guruwa ba an faɗi sunansa shi ma da munafunci ya fito ai ta bayan gida yake abubuwan da yake ba a kira sunansa ba dubi suratul zilzali Allah ta'ala ce da manzo Allah ara aital ladhi yanha abdan idza salla ko ka gane mun mutumin da yake hana bawa lokacin da zai sallah shi ma ba a faɗi suna ba yanha abdan idza salla ara aita in kana alal huda aw amara bi taqwa alami anna Allah yara kalla ce bashi la illa min tahi me daina ba yace to la nazfa an bin nasiya shi ma za mu yi riko da makwarkwadarsa kaga nasiyatin kadiba muguwar kwakwalwa muguwar makwarkwada mai karya da annabawa kadiya mai sabo wale da unadiya ya kira sojojin nasa sana da zabaniya za mu turo masa zabaniya wanda ba a gani mu ma ci gaba da sallaka muhammadu rasulullah waye yana annabi ya sallah kaga ba a ga suna ba ana amma an san shi sarahatan ya ce ya aiko da manzo Allah aje a gaya masa yan duke-duken da fa ba na son ganin su daga yau kan ƙara jin an ce wani salawat to kuma ba ku yadda ba kenan sai kun faɗa din an lura Allah ya siffanta shi amma wani can har wala suratul tabbat yada to ku ji fa Allah ya kama suna ashe ana iya kama suna za a raddi in ta kama in dai mutum ya shiga dan kama to sai an kama sunansa amma raddi Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab bai ji tsoron ka ce da annabi ya hauka ba ya zage uwan babansa hada kama suna ai Allah ne ya saukar da ayar sura gudun kusun da guda kuma akan kanan babansa ba wanda har baiwa ya yanta da aka haife ka amma shi kake zagi yau lalle wannan addinin naka ba mu san shi ba ashe ba ka da hankali to yanzu ka ce da wannan ba hankali waye ya hauka na'am inda aka ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma inda aka ce annabi ya hauka ya ji kunya jama'a waye mahaukacin haukan ba ya zama waye mahaukaci shi ma bai da ilimi Allah shi ma Allah bai da majamala uwan baban mutum amma ka sauka me yayi annabi ya taba ya wulakanta ya karyata shi ce abin da ya zo da shi duk ƙarya ne ashe ba abin da ya bi girman sabo a wajen Allah a ƙaryata mai isar da sako lokacin isar da sako a ƙaryata ayar Allah lokacin da ta bayyana ana so a cuci al'umma ko to irin wannan zarewa ce ta ubangiji ina jin ta taba mu muka dirawa kan da har sai muka ji har jigai irin wannan zarewa ce inda zarewa ne da hauka to ga inda muka koya saboda haka mutum zai radde wa Allah raddi to ai to wannan kuma kai ka faɗa ni ne ma ruwa ita ma da akwai na ga wani ya ce shi wallahi bai taɓa ganin bai tsaya ya kalli mutumin nan sosai ba sai da ya je ya kalla ko ya ga kai ko haka ne an lura to kaga nan ma ashe ba ƙarya aka yi ba kenan inda mutane suna duba su zikiri ne ya zan je ce kai lalle wannan ya ce wa shege ne ko aka yi kallon nan to da harshen mala'iku muka yi da harshen kan ce da harshen Allah a ce na ji gaba ki ko to bari ce da harshen mala'iku ne ake ka kiyaye mai faɗi da harshen mala'ika ko da ba a gane ka sosai to in ya zare wannan sikiratin din sai ya fito da kai fes sai a gane
to kuma misali idan wani ya isa ya soki malam zazzaki ya ce masa mummuna mana, ko ya ce in yi fara'a bai da kyau, ko to wani fa in yi fara'a yanda san raƙumi ne yake dariya okono to haka kawai muna da abun faɗi dan ka ya faɗa sai mu ki faɗi saboda ka ya faɗa da Allah ya haƙuri haka nan miki in dai sai ne akwai matsala gara ma ku gaya musu sai dai yana da mahaukata sai dai na taɓa shi yawwa sai dai in dai wani hauka ne kuma ga inda muka koya yawwa suratul alaq da ara'aital ladhi yanha akwai wanda ai ba ma kama suna mu ma ko yawa amma mutum ya fito sarahatan a fili mu ma ka zama fito sarahatan in ya ga ma ya kai da san lokacin da wani yana ma gwamna ne ya zagi annabi ko muka fito muka yi masa faca wannan masu surutu suna yake ce ai dan ba a taba kama shi bane to ka zo ka kama ni mana ko ai dan ba a taba kai sai ka ce na fito na ce ma an kama ni an rike ni guri kaza an tsare ni gu kaza na je gu kaza daga sauka a mota za mu wuce an tattafken mun wuce mun je an lura an saka mu a cikin wani dan kutu an rufe an narga iyayen da ake so an sake mu kuma kace ba a taba gawa ba so ai masu gamun sun sani kuma da mun budo sai mu ci gaba da abin da muke ta mala ya kuma ce ko cikin rami ko saka mun dai da ya kofa sai mun leko mu ce ku abun nan ya yi azzalimai ne ku ka gani to wai saboda sun yi zubi a cikin mu sun dauka wannan zubin zai zuba mana da cajin da aka yi mana abawa cajin na yana nan alƙuran in kuwa ga mai jiro to malam zazzaki ne mana stop amma da kansa ya fito ya raddi raddin da ba mu taɓa ji wani mutum ba mu taɓa ji sai ya raddi irin wannan ba kai dan kayi raddi sai ka ce mu ba za mu yi raddi ba alhaji ya haƙuri kuma duk abin da ya same mu ba ruwanka to kaga lokacin wannan gwamnan da ya taɓa manzon Allah shi ma ai haka akai muna da masa aka ce inna lillahi kaji ma hukaci ba shi ai kaza wurare daban-daban in na ga masu da suke surutu sai ka sha mamaki lokacin waƙiyan Buhari la'anatullahi alai kamar da nake cewa muna koyi da Qur'ani ne lokacin da muka hanya take mun faɗi sunan Buhari saboda me ba mu bincike ba amma da muka tabbatar shege shine yana ma Kaduna ashe dan iska muka ce Buhari Allah ya isa muka yi janar bako ko da manya-manya sannan muka zo muka yi ya ma sunansa mugu dan liti mugu ai suna da zafi wa'annan ko wani ce ya rantse da Allah a daki ya kulle daki a ƙarƙashin gadon matarsa ba zai iya kunna wannan waka yana ji ba an lura to kaga shi irin nasa kenan to su ma mutane suka dinga yawo ba mu da mujamala wannan abun da kuke ai sai ku jawo a ƙara waƙiya akan wa ya rage mana bayan waƙiyar Zaria da kwana 3 wa muke da shi wa kake da shi da za a taba maka kake tsoro ka a taba shi ka ce ka abin nan wani ma Allah ya dauko cajin sai ya waka tun daga wani gari sai ya zo wajen wasu bai san an kame su ba kuɗi aka ba su bayan waƙiya a gani ko kuɗi akwai wani dan uwa dan Zamfara ne da wani ya kira shi daga nan garin kai ka san ka kira shi ka ce masa ya zo ya karɓi 300,000 ba fa da kai nake ba kai na gaba na shi wanda nake faɗa din shi ya sani ka ce masa ya zo ya karɓi sati 2 ba a yi ba da waƙiyar Zaria sai ya kira shi wai ya zo ka karɓi 300,000 ya ce na mina na ka san ba zan bari ya ce wani ɗan tallafi ne aka bai wa mawaƙan harka saboda an lura ana fama da daɗin rayuwa shi ne aka zo ce to ni yanzu da muke cikin waƙiya jagab haka ko da yaushe a iya kashe ni yaushe zan karɓi rancen 300,000 ka gane ba farance ba ne ba ka aka yi yanayin kasuwanci nan da ake ciki kuma idan ya je aka samu matsalar kasuwanci ko sun lalace za a ƙara ma wasu haka ba su gaya mawaƙan harkan bayan waƙiya in sun ce mutum ya ɗaga ƙur'ani ya ce ƙarya ne sayan su aka yi aka hana su ce ka tafi akan sai kaji da yake 'ya'yan marasa kunya ne sayan su aka yi 300,000 mu je kotu mu zo muku da wanda ya faɗa mana wanda kuka kira ya karɓi 300,000 ya ce bai so shi dai a bashi dai da zazzaki dinsa to kuma shi ne kuma duk waɗannan 'yan ƙungiyar su ne ɗin sun zuba 'yan ƙungiya fa a cikin mu ya ga mutum zuru kamar wani da gaske ai salama na yaye
akwai wani ma har da rawaninsa wata rana suna waya da wani wai shi ne fa yake ce kai za a yi wani abu a Abuja yau ina tausayin yan baraza su ne ba suke jagorantar mutane kun ga lura wannan magana yau wace ai kai ina tausayin yan shi'a da rawani fa a Abuja kuma suna wuce gaban mutane sai abokin na sai ce ba ya zaka ce yan shi'a kai ba ga yace a ni an business dina kawai nake lura ba wata magana ba a so a faɗa bari mu bata iya nan ma to amma dai dan su gane koya muka in dai raddi ne a wajen Allah in kuma hauka ne to ka fara cewa da dash an lura amma mu kam in dai sai ne dai shi ne yace mu bari yawa mu da mu yanzu sai da yace kai saboda hauka ya ake musu haka ce to ina neman afuwa an lura kamar da Malam Yakubu yake cewa da mu bari a dau makami a yi baragada gara mu ce ba mu yadda ba alabashi in sai da fito ce me yasa muka yi haka mu nemi gafararsa mu ce ba mu san kun ce lokaci ya a dau makamin ba amma lokacin yayi yawa to aka wannan ake ta faɗa na Malam Yakubu ya ce ba za a dau makami ba ko to mu ma haka ne lanan tsaye da Allah ba za ku san soyayya mu bai kun taba sai hauka kuke kare soyayya ba matsala a ci gaba da haka a ci gaba da gashi in ji mutane ko yawa shege kawasa ga an ce mana a hadisi ma Allah sunna sun karanta laysal kabaru kal iyana ko muayyana labari bai kamar gani ba ko to wanda ya gani ya jifa yayi batu ga abin da aka yi masa amma wani wawa ya bude baki ya ce wai ƙarya yake ko wannan magana ta zagzaki wai ƙaryar ta yawa an lura to akwai mumara da ta wuce wannan jayayya da ayar Allah shine mumarati to shi ma mutum ya kiyayi wannan irin mira'i ba mun yi babu mira'i ba to shine mumarati walla'anu da la'anta inuwa wa gairi zalika da wani wannan an lura ila wani ya ce to ai a cikin waƙar da kai wa mai baki ko ai ka la'ance shi ka zage shi ko lokacin da aka yi waƙiyar Zaria waɗannan mutanen duk da su da shawarwarinsu ne su suka saita sojojin Najeriya su suka sauta wannan dogon mahaukacin Buhari da sunan sunna ya yaƙe mu muna mabiyan Imam Ali salamullahi alai duk abin da aka yi mana su ne suka ba da umarni su suka zuga da su da kwamashiyoliloli an lura kuma ai ba su muka fara taɓa ba ko hawan da yake cewa shi shi'a din ne mu ba ruwan mu ba wai dan yana sunna bane dan ya taɓa mana jagoran mu ne tunda ko shi'a kake in ka taɓa mana jagora za mu sa kafar dama mu harbe ka ko gwagwarmaya ka shigo ake da kai in dai aka taɓa mana jagora to za mu yi gwagwarmaya mai da kai baya za mu dankwafe kai mun zaunar da kai mu irin zaman nan da ake yaro mu zama da kai ba su ga kama ka in dai za ka taɓa mana jagora saboda haka ba batun wai yana izala ne ko yana ahalin sunna ba ko tambayi waɗanda suka ce su yan shi'an neman da suka soki jagora ya muka karke da su ina su ulzazu dila ina batun shi'a ko DSS wayannan da suka yi wani shirin gidan rediyon nan na ya sunansa mushan nake cewa ba bishan ba mushan rediyo to ku tambaye su ku ji labari mana da suka taɓa mana jagora ko me kake yi mun Allah ya kiyaye idan na faɗa wani ya ce kaza ko ai ko marja'i ne ya soki malam zagzagi sai mun taɓa yi ai dai ƙarshen shi a kenan ko marja'i ne ya ja da malam zagzagi ya masa katsalan da sai mun taɓa shi balandane wani mutum kama an buɗe lemo ko to irin waɗannan abubuwa shine muke magana a kai saboda haka ba dan yana wai izala ko yana wai shi'a sunna ko mutum yana soja ko harka mutum yake lokacin da wasu abubuwa suka rinka faruwa musamman masu ci a ɗau makami da muka dora musu wannan fa babba ne a harka na ce to an haka ne ba masu Buhari adalci ba me bambancin abin da ya yi da wanda Buhari yake yi ai duk ɗaya ne to yanda za mu tunkuɗi mai bindiga kuma wani ya zo ma shi da ma bai da komai carbi ma bai riƙiya ko to kuma komai mutum ya taɓa mu inda za ka taɓa mana jagoran mu to gaskiya sai inda ƙarfin mu ya ƙare sai inda basiran mu ta ƙare duk abin da muka sani sai mun harboji ka karɓi na karɓa da ba ya karɓa ba kuma ka bari zaman mu lafiya da kai to ka kyale mana jagoran mu tunda bai taɓa jagoran kowa ba amma in dai za a taɓa to mu a kan zagzaki ba mu shakkar uban kowa ko uban gane an lura yawwa to saboda haka mutum ya daga a hankali
ka gani ko to shine to saboda haka irin wannan kenan to kaga babu aibul lisan yau ina kawo ne akan cewa me yasa aka tsine masa an tsine masa saboda su suka sa aka kashe mu kuma su suke karyata jagoran mu bayan sun kashe Allah ya raya sun yi duk bala'in da za su yi bullet din ma ba na musamman ne kuna ji har sai da yace dalilin da inda yake mai madara da yace ga abin da nace har sai da yace dan Allah haka nace ka ina ji sauran sai da yaji yana tambaya yan uwa ko kun ji ya ce kaza dan Allah haka kuka ji nace ga abin da nace amma shi yace kaza har sai yace to kaga in dai kana da hankali ka san na fi ka hankali kuma na fi ka ilimi na addini kuma na fi ka aboko ka san ko ba zai yi in yi magana ta hauka ba ba zan yi magana da ba ta da fa'ida ba an lura to haka ne mun ga dama mu gaya wa yanda suka yi mana wannan magana su ma masu surutai an lura to saboda haka wannan shi ma a ƙarshen koyarwa Allah ne man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam ko khalidan fiha wa ghadiba Allah alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima ko na dan manta ayar ma dai amma a maimaita man qatala mu'mina mutan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima to wayannan muka dauka muka yi amfani da su ko mutanen nan su ne aka yi amfani da su zai kashe mu kuma an ce mana duk wanda ya bada gudunmawa wajen kashe mutum tare da shi aka yi kisa amma mana tuni ke cewa ko da harafi ɗaya ka taimaki makashi ya kashe mutum ko baka ba to su ko fatawoyi suka dinga bai jahilan sojojin Najeriya wai addini suka yi kuma yanzu sun kashe mu Allah ya raya mu su ne yanzu za su zo su yi mana haukan banza su da suke da abun faɗa dan mun musu shiru su da suke da abun faɗa dan mun musu shiru nasi aya da hadisi waɗannan mutanen su suka kashe malam zazzaki Allah ya tada shi kuma dan ya faɗa aya da ta tabbata shine ne zai wani buɗe bakinsa kaman kwatar abatuwa yana na ƙara yace zai hauka ku ce an taɓa yi an ci mutuncin nasa ani ko to wannan Allah wannan shi saboda mun karanta afatul lisani ko to shi nasa lisanin din ne masa abin da ba daidai ba amma mu aiki muka yi a inda ya dace me yasa ka zagi wanda ya ci mutuncin malam zai ko a kabari zan ga Allah ga dalili haka kai ne an lura ka san wani bawan Allah da ya zo yake cewa malam Yakubu ne yake hana shi wasu mutane suna wani abu sai wani raddi malam Yakubu ya kira shi ce kar ka ƙara irin wani ce a kar maka lawo ka taɓa ce an soka ka taɓa ce an soka ka taɓa kira na gaje in soka ko ka gaya mata falala ta mai ƙaunar ka malam Yakubu ya shi ce haka kawai kaga Allah ya sa mun san ka ce to duk wanda ya taɓa ka wallahi tallahi na ke tashi malam Yakubu sai kama kuka ko ba ku lura ba to ita soyayya haka Allah yake sa akwai rijali zakzaki suna nan a boye kun yarda da imanin su ba ku yarda da shi ba in kuna so ku san su ku taba sayin ko da wasa daga je kai shege ashe da gaske yake an lura haka za ta ce haka ni ko to wannan shine alal akalla ka'idan mu bari mu wuce dalilin da yasa mu muka la'anta muka zage shi kuma da abin da muka faɗa ba abin da ba haka ba a jikinsa ko yawwa amma baka sani ba da ka duba gaje ka kuma haka ne ba yawwa to shine su'alu an afatil lisani a sharɗanta mata ne santar aibubbuka na harshe shine afatil lisan aibubbukan harshe almuhlika wadda take halakar da ma'abutanta kal giba tana daga cikin afatul lisan wal kadhib ƙarya tana daga cikin afatul lisan annamimanci yana daga cikin afatul lisan wa ta'anu suka yana daga cikin afatul lisani wal mamarati jayayya ba gaira ba saba yana daga cikin afatul lisani wal la'an tsinuwa ga wanda bai cancanci a tsine ma ba yana daga cikin afatul lisan wa gaira zalika da wani wannan kasan kila wani ya ce la'an har kuna cewa Allahumma la'an qatalatul husaini ko mu muka la'ance su Allah ne to yanzu misali in wani zai mana gyara in muka ce Allah ka tsine ya Yazid dan Muawiya ko idan ka so ya tsine ya Imam Husaini kai ka jawo da ko ai muna cewa Allah ka tsine wa Yazid dan Muawiya kun gani ko jahili ma ka ce wai tsine masa yake alhali yana da masoyi to aka tsine ya Imam Husaini kai ka jawo ta
haka ne? To me bambanci da mutumin da ya soki malam zakzaki in ka ragargaza shi in ya ga dama ya ƙara dagowa ko bai ga yadda kakanmu yawa Amr bin Abdul Wudd ba to mutum ya ƙara dagowa din mana yawwa mu yayan mai kai hari ne ba abin tausayi an lura imam Ali ba a in ya kai hari sai an tausaya wanda ya kai hari to mu yayansa ne in ka taba mana jagoran mu wallahi tallahi za mu kawo ma hari kai ma amma zaman lafiya in ka gama haka zai ga ko dan yatsa aka sa mana a baki ba za mu ciza ba an lura amma in za ta mana jagora mun iya cizo mun iya harbi amma fa da kafa ba wai da kai ma da baiti muke harbi dan ka san jahiliya yadda zaka ya ta bindige shi ta ce ai kwanan nan ana zargin ya ci mutuncin malam zakzaki kuma almajiran sun ce ba su yadda ba mu da baki ne yayi mana kuma da baki muke kuma malam zakzaki bai taba cewa mu kashe wani mutum bai taba cewa a ɗau mataki na makami akan wani mutum an kan mutum da makami nasa ne kuma wani ne suka turo shi da shi shi yasa ma duk wanda ya kato bara in suka turo mutum a cikin harka in ya kato bara da sun ji nasu ne ya sai rufe abin amma dan harka ne na hakika ya sun bayyana to amma in sun san nasu ne sun san in suka bayyana shi ma zai gaya musu kuna bayyanawa yanzu shi kenan kun tona mana asiri dan aikin da za yi muku ko mun baza ya su shiru akwai yana sun aida suka kato barori kala kala amma duk sun danne saboda me daga su tonan asirin su ne amma inda wani dan harka ne na gaske aka je yayi kisan kai ko yayi kaza da yanzu sun tona a duniya amma ba za su faɗa ba da yake akwai amana tsakanin su ko ba ku lura ba to irin wannan to saboda haka idan ya zama tana cewa jahiliya ta je ta kashe malami ta ga dubu malam Albani ko Allah ya ji kansa ku duba abubuwan da ya rinka malam zakzaki ko amma mutanen suna kai hari sai kashe shi suka wai suke nema su dan farawa harka wai ai yana yawan zagin malam zakzaki to kaga shi da rusa inda bai gane ba ana ba su kwangila su soki malam zakzaki kuma a zagayo abin da ke su tunda da ba su da amfani kuma sai a ce za a dafa mana mun kuma ya ta ki dafuwa don malamin bai umarce mu da wannan ba inda ko malam zakzaki yana umarni da irin wannan ta'addanci to da yanzu ba wani sauran babban azalimi a Najeriya billahi alladhi la ilaha illa huwa inda malam zakzaki ya ba mu umarni mu kauda duk wani wanda muka ganin matsala ne a kasar nan billahi alladhi daga waƙiyar Buhari zuwa yau da yanzu ba sauran wani babban azalimi a Najeriya kuma su sun san haka ne wallahi su sun san haka ne ashe ko bai kamata su zargi malam zakzaki da kai ganin mu nan kai akwai hikimomi kala kala kuma gurare daban-daban ana haɗuwa da ku ba wani mutum kuma mu ba ma taɓa mutum bai kan mulki inda umarnin za a ba mu ko ka san lokacin da wane ne ma ne ko wani isganci ya ce ya da daga baya kuma yana jin tsoron yan uwa ya sai da ce banza huhu ma'ahu in muna son mu taɓa ka tun kana kujerar za mu taɓa ka to wannan magana sai da yake faɗa ba fa ƙarya bace na rantse da Allah idan sai umarninsa ne a kai hari kan wani mutum da yanzu din Najeriya ba wani sauran babban mai mulki duk wannan kusoshin matsalolin na arewa da na ma kudin gaba ɗayansu masu faɗa da addini da umarnin malam zakzaki ne a kai wani mutum hari su ma sun sani da yanzu duk ba su wallahi amma ba haka bane tarbiyyar mu yake yi ko baka lura ba da kalar da ta inda ka bullo in kuka yi hauka sai mai muku hankali an lura in kuka yi hauka sai mai muku hankali a gani shi ba ca yayi bullet din da sai da ya faɗa wai bullet ya ce ba ƙarya ya ba aha amma da muka ce nungun naka da kai magana da shi yayi kama da dubararka da Allah dubara tana da saiti ai da abin da ya tafi fitowa yake da ciki to kuma ya zama hissan wa ma'ana ganin ido da kuma aikin da take dubara ce to kuma ku ce ba za mu faɗa ba ya je waje Germany a gyara masa lura to dada wadanne Allah da kalla a dan misali ne muka kawo to Allah ta'ala ya mana maganin makiya na ciki da na waje yan wasu kuma na wajen in za su daina to su daina amma dai lalle mu wannan rayuwar ta mu ba ta da amfani in dai har za a taba sosai da a ce mun kyale wanda ya taba ka Allah ya gwada mana wannan ranar yawwa kada Allah ya gwada ashe mu ba ƴaƴan malam turu bane ko yawwa an taba wani abu wanda nace muku da na shiru kuma su mutanen nan wanda aka ce yayi baiti ya ce Uzair Badamasi ne yayi wai na ce da wani malami buri daga cikin manyan su ne wani yayi baiti ya ce ga nan Uzair Badamasi ne yayi malam turu ga amma ga baiti nan wani ya dora ya ce ku ne kukai
nace wallahi ga magana ni ma yanzu nake jin wannan magana ce okay haka ne to amma wannan maganar da suka yi shi wancan da yawa wannan abun ba zai hana a yi masa raddi ba kai da ji gumi ya gama ne an lura to kuma haka kawai guje wai kaza kai mu fa almajiran malam turu ne bai kare ba turu na nan an lura turu na nan yawa ya kun ba hankali ya alquran ma sana da ala muhammad wa ala muhammad